da zaman lafiyar su, da kula da ilimin su, ilimin addini, ilimin rayuwa, waye wasu sanin ya kamata din su, tarbiyyar su, sai an tambaye kowanne magidanci. Gurgudan adadin yawan iyalinka, gurgudan yadda tambayar za ta yawaita a gaban Allah ranar tashin kiyama. Tambayar da za a wa mai mace biyu ba daidai take da mai ɗaya ba, mai mace uku ba daidai take da mai biyu ba, mai ƴaƴa hudu, biyar, shida ba daidai ne da mai ɗaya ba, mai ƴaƴa goma sha bakwai ko ashirin ba daidai ne da mai ƴaƴa biyar ba. Kowa sai an tambaye shi. Sannan wal mar'atu fi baiti zawjiha, mace a gidan mijinta, ɗakin aurenta, zaman da take tsakaninta da miji, zama ne na amana, zama ne na girmamawa da mutuntawa tsakaninta da mijinta, tsakaninta da kishiyarta, ko zama ne na musifa da rikici da zuwa wajen bokaye da tsafi da sihiri da sai kin kore ta ko kin haukata ta, sai an tambaye ki. Na'am. Ko sai kin sihirce mijin ya zama bita zaizai, sai abin da kika ce. Ya zama kamar irin zombi din nan, kamar raƙumi da aka hala. Sai an tambaye ki ranar tashin kiyama, ko zama ne kike na fi sabilillahi, biyayyar aure da jin tsoron Allah da amana da gaskiya da riƙon amana, sai an tambaye ki ranar tashin kiyama. Haka wal khadimu fi mali sayyidihi, yaro game da dukiyar ubangidansa, yaron gida game da dukiyar ubangidansa, yaron gida tun daga driver har mai wanke-wanke, har mai gadi, har yaranka a kantinka, har yaranka a kasuwarka, har sakataranka a kamfaninka, dukkan wani wanda yake karkashin wani, kowane irin nauyi ya dora maka, sai an tambaye ka, ka haince shi ko baka haince shi ba, ka riƙe amanarsa ko ka yi masa mabudi. Kowa da kowa ya shiga ciki. Ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Na'am.